Masu kallon barkamu da daga Hutura Vlog da fatan kun sha ruwa kun miƙe kafa domin ci gaba da sauran tattaunawa da muke Dr. Jamilu Zarewa. Dr. kamu je Hutura Vlog muna magana cewa kun je garin Madina an yi interview, an yi thesis, an yi abubuwa gashi an fara karatu. Dr. wasu abubuwa ne suka ja hankalinka na bambancin al'adu da abin da ya rika mabanta misali. Kamar yadda ka faɗa ɗin kaga muna zuwa aka haɗa mu ɗaki ɗaya da ɗan Indiya. Saboda haka yana ɗaura zani sai mutum ya ta mamaki mu anan muna ganin kawai ƙabilu ne suke yi. So haka muka gani to sannan aka haɗa mu ɗaki ɗaya da wasu 'yan China. Akwai Machang akwai kuma Yin. To su aka haɗa mu ɗaki ɗaya da su saboda haka su kuma daga cikin bambancin al'adun da muka haɗu da su shine suna abincin mu wari muke ci wallahi haka suke. To akwai wani mutumin ku na san kila ka zauna da shi Malam Saminu da cikin nan a Sudan kun zauna da shi ko a'a zaka san man Saminu kuwa wani mai ban dariya ya yi aure har ya zauna a Sudan. A'a wallahi man Saminu inda aka ma bayani su ai Malam Saminu da kyar mutum ya zauna a Sudan bai san shi ba har yanzu kuma ina ga yana can. To shi man Saminu a lokacin muna level 1 haka daga Sudan yakan dan zo ya aikin alhazai dai ya dan samu wani abu. To man Saminu idan lokacin ba waya lokacin da muka je 2002 ha ɗaliban Najeriya gaba ɗaya mutum biyu ne na san sun sai waya muna level 1 ba mai waya sai dai a je irin kabina an za a yi waya. To wani lokacin shi Machang za ka yi mamaki za ka je yadda nake faɗa saboda na zauna da su suna koya min idan na yi kuskure musamman Yin zai ce min ga yadda ya kamata ka faɗa. To shi Machang yana da waya to wani lokacin wajensa muke zuwa in zamewa sai ce ka biya riyal 15 riyal 20. To man Saminu wani lokacin yakan zo ɗakin mu in ya zo sai ce min ina mashin sai in ce mai ai ba sunan shi mashin ba sunan shi Machang ya ce ka bar shi a haka kawai saboda shi yana ganin ba buƙatar kai wannan. To musamman 'yan China ɗin nan da muka zauna da su suna ba mu labari sai kai ta mamaki. Akwai wani da muka zauna da shi makocinmu ne dan China sunan shi Toyinya saboda haka yana ba mu labari cewa su a China ɗaya kawai za ka haifa. To sai mu ta mamaki yadda mu muke gani a Najeriya ko guda 100 ne in kana so ba wani abu. To gaskiya lamari daga cikin al'adu da muka gani shine na ban mamaki shine yadda za ka ga a can irin yadda da aka saba a nan mutum zai iya zuwa gidan abokinsa a yi hira a tattauna a yi abubuwa amma kuma mu a can sai kaga cewa in mutum ma suna tare da matar shi ko da sallama ka masa ba zai amsa ba. Akwai wani dan Senegal da ya yi aure ya da hutu sai nake ce masa ya sunan matar ran shi ya ɓaci ya ce ma ai su a can aibu ne. To kaga muna a adi kawai mutum zai rubuta a kati ma kowa ya ga sunanta to su can ka san sunan ma a abin nan aibi ne. So mun zauna a Saudiya muna level 1 din nan haka Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ya mana ni'ima kusan ba mu fuskanci wani wahala ta karatu ba. Dakta idan aka je duk makarantar da aka je babban abin da ke damun ɗalibi ko yake samun shi fargaba shine a ce za a yi jaraba musamman gashi kun zo waje sabon waje kuna tunanin cewa Madina sauransu kila jarabawan shi zai fi wanda kuke a legal da sauransu. Ya kuka ji aka ce gashi an sa an manna timetable za a fara jarabawa duk da kurga kun hadace abubuwa. Wallahi min fadlillah gaskiya ni jarabawa da kyar ta bani tsoro. Gaskiya ka san kowa da abin da Allah ya hore masa. Daga cikin falala Allah subhanahu wa ta'ala shine na gama legal a 2000. Daga cikin falala Allah a shekarar ni kadai na samu distinction duka legal. So duka karatuna da na yi a legal gaba daya semester 4 da muka yi kowace semester da distinction na fita. To gaskiya falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta haddace abubuwa shi yasa karatu baya jaraba ba ta ba mu wahala. Muna hira da Malam Abdulaziz Dazu yake gaya min cewa yana karanta Hausa
sai nake ce masa lokacin muna legal da muke karanta Hausa na taɓa haddace ruwan bagaja. Wallahi lokacin da muka zo za mu jaraba kawai sai aka ce mana ruwan bagaja da uwar gulma aka sa mana. So da na tashi kawai na haddace ruwan bagajan duka bayarwa nake ma a rike mun. Kana hadda? Ina tasmi. Ita kuma uwar gulma na haddace sama da rabinta. To wannan gaskiya falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta saurin haddace abu shi yasa jaraba ba ta ba mu tsoro. So da muka je Madina ana mana bidayatul mujtahid a fiqihu, ana mana rawdatun nadir, ana mana rawdatun nadir. So sai zamanto cewa kullun karatun da aka yi ranar muke haddace shi an wuce gurin. So aka zo jarabawa ba ta ba mu wahala. Na dakta shi abubuwan da mutane kowa za ga kowane musulmi yana kwaɗayi yau a ce gashi ya yi umara ko ya sauke hajji, ya sauke faralin hajji misali. Gashi kun matso kusa amma har yanzu dai ku leƙa garin Makka ba. Watan ka nawa a Madina ka samu damar zuwa Makka? Ai ban yi sati biyu ba. Ni ina zuwa kafin ma a fara umarar wannan kawai na samu wani ɗalibi na bi shi dan kwadibuwa muka bi shi muka je muka yi umara. So mun zo a kasan kusan hasken farko shine yake taimakawa mutum. So da muka zo muka yi jarabawa ta farko, da muka zo muka yi jarabawa ta shekarar farko, daga cikin falalar Allah ya zamanto cewa subject 13 muke. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya taimake ni a manahijil bahth kawai shine na samu 89. Masha Allah, masha Allah. Din ragowar Allah madaukakin sarki ya kaddara daga 90 da wani abu sai 100. To tun daga nan muka daina jin tsoron jarabawar. Dakta ka ce ka je garin Makka soke umara. Umara. To ya ka je ga shiga ka ga dakin Allah? Ai malam farin cikin ba zai misaltu ba. Saboda haka mun je mun sauke umara tare da wannan dan kwadebuwan. Muka yi umara, muka ga ɗaki, muka yi farin ciki, ya koya min wasu abubuwa. To gaskiya tun daga nan dai da muka dawo bayan kusan sati biyu kuma sai jami'a ta shirya mana. Ku sabon ɗalibai kenan? Mu sabon ɗalibai. Sai muka sake komawa da jami'a. To alhamdulillah. Dakta a cikin yawanci za ga cewa idan musamman wanda suke dan jini a jika ana karatu sauran zaga a kodansu nishatar da ake misali wani zaga cewa yana taekwondo ne, wani yana kwallon kafa ne, wani yana basketball sauransu, wani table tennis. Dakta kai me kake a jami'a? Wallahi duk ba wanda na iya. Dakta kawai sai hadda? Kawai sai dai ball ne nake dan yi dan kadan amma duk ban iya ba. Wato akwai Dr. Nura Abdullahi yana daga cikin gaskiya waɗanda suka ɗora mu akan hanyar karatu. Ya tsara mana rayuwar mu a Madina kar mu dinga yin komai in ba karatu ba. Dan sai da ya ce mu yi masa timetable na rayuwar mu har wanka da za mu shiga don mu faɗa masa minti nawa za mu yi idan mun shiga daga minti kaza zuwa minti kaza duka awa 24 ya ce mu yi mai timetable na rayuwar mu gaba ɗaya. To haka wannan muke bi. So daga cikin abin da nake tunawa shine akwai wani gida na dan Borno, wani mutum ne mutumin Maiduguri wanda yana yi wa mutane abinci su je su ci da azumi. Dr. Nura ya ba mu shawara ya ce in an je akan bata wajen awa 1 kafin a kawo abincin a cikin mu ci. So har na baro Madina ban san gidan ba. Ana zuwa? Na san ana zuwa, wala tun da ya ba mu wannan shawara. So gaskiya yana daga cikin mutanen da nake yi wa addu'a. Wato rayuwarmu ta karatu kusan shi ya ɗora mu a kai. Ya ce mana mu daina Hausa, ya haɗa mu wani gurin mu 5, kwana 4 mu yi Larabci, kwana 3 mu yi Turanci. To sai ya zama musamman Turanci da bamu iya shi ba sosai, Larabcin ma muna farko sai ya zamanto ya takura mana hira da mu, ya takure mu hira da mutane. Saboda haka kuma yana mana hisabi, don haka wannan timetable ɗin da ya sa mu kai duk lokacin da ya zamanto cewa mun haɗu da shi zai tambaye mu ya akai, kuma yakan zo jami'a ya biyo mu ya koya mana wasu littattafai, ya dinga biyo mu jami'a yana koya mana sihilatu talibul ilm. Shi ba a cikin jami'a yake? Shi ba a cikin jami'a yake ba. Lokacin da muka je yana masters shekarar ƙarshe, a lokacin ma har ma ya fara wannan, har ma yana shekarar ƙarshe.
to ya haɗa mu kuma da injiniya Bashir wannan mai Hanan shi kuma yana koya mana kwamfuta. Saboda haka tunda muka je muna level 1 ya ce za mu fara adashi, saboda haka za a sai kwamfuta. So watan mu shida ba shida ba ma, watan mu 4 mun je a September, amma a January ya ce kowa ya sai kwamfuta. Aka buɗe account aka sai kwamfuta ta 2,200 ko da 300 ne. To ya zamanto rayuwarmu gaba ɗaya tsakanin ɗaki ne da gidansa. Mukan je gidansa mu yi rubutu, zai ba mu wata tarjama ko kuma wani abu. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa gaskiya duk waɗannan abubuwan ban iya su ba, saboda zai mana hisabi, zai bi mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu 5 ne, 3 suka dare suka ga gaskiya akwai takurawa. Mu 2 da wani Mu'azu dan Bauchi muka haƙura muka tsaya. To sannan kuma ya tsara mana cewa an yi hutu ba za mu dinga dawowa gida ba, sai dai mu yan wasu kwanaki za mu dinga tafiya daura. Bai taɓa zuwa Riyadh ba a lokacin, duk da ya shekara 8 a can. Haka ya tura mu ya cike mana wata daura ta Abdurrahman bin Jibrin, Allah ya masa rahama. Ya cike mana daura ta intanet ya tura mu ya ce mu tafi Riyadh karatu. To mu kuma saboda mun yadda muna amfana da shi, duk da ni ban taɓa sanin sa ba sai a Madina. Duk da mun yadda da shi haka ya tura mu. Wallahi haka ya tura mu. Wani ikon Allah, wani abu ne ya faru wanda a rabon gado suke ce mai al'akhul mubarak. Asali akwai ɗaya daga cikinmu da aka ɗauke mu tare, to sai baban shi ya bashi amanarsa, ya ce masa ya kula da shi, ya koyar da shi, ya taimaka masa ya yi karatu. To don haka ni kuma muna tare da shi, tare muka yi daura. To tun da ya ga farkon haɗuwar mun haɗu tare, da ya ga alaman nima da Allah ina da kwaɗayin abin, sai ya ce mu ci gaba da zuwa tare. To shi kuma wancan ɗin 'yan watanni sai ya ga za a takura mai, sai ya daina zuwa. To mu kuma sai ya zama to da yake shi ne dalili, sai muka ci gaba da zama. So daga cikin abin da nake tuna a level 1 shine da aka yi hutu ya ce kan mu tafi gida, mu tafi daura. Abokanmu suka yi ta cin naman mu da sauransu, suka ce neman kuɗi za mu je da sauransu, muka tafi daura. To da muka je dauran nan, kusan wannan gaskiya yana daga cikin dalilin da ya dora mu akan hanyar karatu sosai. Da muka je dauran nan, Malam Habib kullum littafi 8 ake mana, kullum. Kaga da asuba za a yi mana al-muharrar na hadith da kuma zadul mustaqni. Bayan la'asar za mu bi shi malamin namu abin nan a masallaci Ibn Taymiyyah, zai koyar da mu a tashil. Bayan magarba za a yi mana kitabu tauhid da kuma as-safariniya. Sannan kuma za mu yi mulhatul i'rab, za mu yi al-burhaniya fi ilm al-fara'id, za kuma mu yi tirmizi. Kullun haka muka yi wannan. Dan har ma da muka bata a Riyadh din, muka ma Dr. Nuran waya a hanya, muka bata muka ce ba mu gane masallaci, mai shi bai taba zuwa ba, saboda haka ya tuntuɗa mu ne kawai, ya tura muka tafi. To gaskiyar lamari, wannan daurar da muka je ta farko tana daga cikin abin da ya sa mana sha'awar ilimi da kuma nisanta abokai. Da ni har na gama Madina da kyar zan iya gaya maka abokai na guda 3. Wannan malamin gaskiyar lamari, ni dai a malaman da na zauna da su ban taba ganin malami mai karfin haddasa ba. Shi Sheikh Abdurrahman bin Jibrin. Sannan muka je wajensa karatu a 2003, shekararsa 77. Amma a lokacin ma ɗaliban sun ce wajen shekararsa 15 rabon shi da ya yi muraja'a. So yana koyar da, kaga yanzu na jero maka fanninnika daban-daban da yake koyar da mu, amma ba shi da lokacin muraja'a. Shi kaɗai yake koyar da wannan guda 8 ɗin. Yawa yana dan shakewa, ainu aka masa kamar yadda ya faɗa, kamar yadda ya gaya mana, ainu aka masa, da aka ba shi ruwa ya sha sai abin ya tsaya mai a makogoro, amma ya ce yana da daɗin sauti. Shi dai Malam Abdullahi Gadon Kaya a shekararsa ta ƙarshe a 2004 da muka je daura da shi, shi abin da ya ce wannan mutumin hadda shi a goshi take, saboda yadda ya ga duk abin da yake so ya fito da shi na karatu baya gargada. Daga cikin abin da bana manta, akwai littafin da a wajen shi na fara saninsa, a Muktasar Sira na Abdulghani al-Maqdisi. Yawwa a nan gurin na fara saninsa. Da ya zo sufofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kalimat gawamidul kalimat da suke ciki, sai da ya babi na musamman. Amma shi Ibn Jibrin da ya zo sai da ya fassara kalmomin duka
da ya zo fasalin wanda yake magana akan gara'ib sai ya tsallake shi tare cewa bayan muraja'a. Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Ka to alhamdulillah. Dakta, kafin mu ci gaba da irin gwagwarmaya da aka yi a wannan fanni, ana ta nuna cewa lokacin shirya zo karshe, za mu bashi sai a majalisi na gaba insha Allah ta'ala. Masu kallon mu duka na lokaci mana halin sa, sai da Allah ya saki tara mu a majalisi na gaba, za mu ci gaba da tattauna da Dr. Jameel Zarewa daga tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So